rayuwar duniya idan Allah ya baka bai ba wani ba kakkace dan ya baka bai ba wani ba Allah ya fi son ka fiye da wani ita rayuwa juyi juyi ce kuma Allah da ya halitto mu ya san da cewa arziki zai iya ba kowa amma ya zabi cewa ya baka a wannan lokaci shi ma wancan yakan yiwuwa gobe sai a bashi amma mutanen duniya wasu daga Allah ya ba su ko ya yi musu wata ni'ima sai su duba da cewa Allah ya fi son su fiye da wannan ita dukiya ko arziki ba abu ne wanda za a cewa dan kafi wani karatu ba dan kafi wani sallah ba dan kafi wani ibada ba ba shi bane ko kafi wani tsoron Allah Allah yana dubawa ya ba wanda ya ga dama ya ba shi ma wannan ɗayan da baya da Allah yakan iya bashi gobe amma wasu daga sun samu dukiya sai su dauki cewa ai sun fi kowa babu mai iya kusantar su ita rayuwa ba haka take ba idan Allah ya baka bai ba wani ba kai mai fatan alheri kai mai addu'a shi ma Allah da ya baka yakan iya bashi zaman duniya kenan rayuwar duniya kenan ka so mutum yadda ka so kanka ka so dan uwanka yadda kake kaunar kanka amma wasu ba haka ba idan su so samu sai su dauka da cewa ai duniya ta zauna kenan duniya ba za ta iya zama ba idan kai kana da kana cikin farin ciki dan uwanka baya cikin farin ciki to meye ka samu meye ribarka wasu ma da yawa har da dariya suke ma waɗanda ba su da arziki dan sun ga wasu cikin talauci su suna da arziki sun dauka ai sun gama samun duniya shi arziki abu ne wanda yake idan kana da shi yau gobe zaka iya rasawa wanda baya da shi yau gobe yana iya samu wannan sako ne daga gare ni Mr. KBT idan ya burke ka zaka yi like din wannan page zaka yi bibiya ta a ko da yaushe zan dinga kawo muku sabbin abu daban-daban wanda kuma za ku yi amfana da su ina tare da ku be like ku share sannan kuma ku comment ina tare da ku sai anjima